السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين بايحك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na juma'a wanda ya dace da 28 ga watan safar wata na biyu a wannan shekara ta 1423 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin makka zuwa madina, wanda kuma shine yammaci na 10 in ban manta ba ga watan 5 shekara ta 2002 miladiya. Yau za mu tashi farkon suratul kahfi. Suratul kahfi sura ce wadda take makkiya, kuma a jerin surorin alkur'ani ita ce sura ta 18 in ka faro kirge daga sama. Mala ya ce ayatuha 110, tana kunshe da aya 110 au 15 ko 115 kamar yadda malamai suke yin sabani wajen kirgen ayoyi a sura. Wa mawdu'uha ar-ra'is huwa tashihul aqidati wal amali. Tashihul aqida wato babban abin da surar take kira a kai shine gyara aqidar mutane, gyara imanin mutane, tauhidi ya zauna, wal amalu bi muqtada wadihi shari'a. Sannan kuma tana koyar da mu cewa mutum zai yi aiki da abin da ya zo fai a shari'ar musulunci, zahirin shari'ar musulunci. Duk abin da ya fito sarari na umarnin Allah ko na hani cewa yi kaza ko bar kaza, shi mutum zai aiki da shi. Wa tarku kulli ma khalafaha, da barin duk abin da ya sabawa ita kanta shari'a din, mahma stahsanahu al-aqlu, duk irin yadda hankali ya so ya kyautata abu, matukar shari'a ta ce ba haka bane, to sai mutum ya hakura da wannan abu. Aw gairuhu, ko duk yadda wani mutum ya so ya kyautata abu, matukar shari'a ta nuna abin nan bai da kyau, sai mutum ya hakura da shi. Wannan shine babban abin da surar take karantarwa akai. Muna roƙon ubangiji subhanahu wataala ya mana jagoranci wajen fahimtar ma'anoninta da kuma yin aiki da abin da ke cikinta. Mai Allah ce, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. hadisi ya tabbata cikin sahihin muslim, haka cikin sunan na imamu tirmizi, haka cikin musnad na imamu ahmad dan hanbal, daga abu darda Allah shi kare yadda a gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cikin wannan hadisi cewa duk wanda ya kiyaye ayoyi 10 farko a cikin wannan sura, suratul kahfi, usima min fitnatid dajjal, za a kare shi daga fitinar dujal. Ma'ana ko da Allah zai kaddara maka tsawon rai har dujal ya zo, to baka cikin waɗanda dujal zai fitine su yi masa da'a ko biyayya, domin karanta aya 10 farko ya zama shine babbar garkuwa tsakanin mutum da dujal. Allah tsare mu daga fitinar dujal. Ya ƙara da bayanin cewa mutumin da ya hardace khawati masuratul kahfi, wato ayoyi ƙarshe ɗin suratul kahfi yake yawan karanta su a matsayin zikirinsa, kanat lahu nuran yawmal qiyama, za su zame masa haske a ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Wato wannan yana daga cikin abin da ake kafa hujja da shi dangane da falalar wannan sura. Allah ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ita ce ɗaya daga cikin surori guda 5 waɗanda suka fara da alhamdulillahi. Farko suratul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Ta biyu suratul an'am, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ta uku suratul kahfi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Ta hudu suratu saba,
alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard wa lahu alhamdu fil akhirah wa huwa al-hakimul khabir. tabbiyar suratu fatir alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir. akwai ta shida babu. guda biyar kenan waɗanda suka fara da alhamdulillahi a cikin alkur'ani. alhamdu dukkan yabo ai huwal wasfu bil jamili, wato dukkan yabo da ya kunshi siffanta Allah da siffa ta gari wadda take zama ado ga kamalar mulkinsa, sabitun lillahi, wannan yabo din tabbatacce ne ga Allah, shi yake cancantarsa ta'ala. wa halil muradu al-i'lamu bizalika, mala yace shin ana so a sanar da mutane ne cewa ku yabi Allah lil imani bihi, dan mutane su yi imani da hakan, au insha'u sana'in bihi, ko kuma ayar jumla ce khabariya ba da labari take cewa dukkan dangin yabo, domin al din nan istigraqiyya ce, ta shafi dukkan dangin yabo. yabo ga Allah bisa ga ni'ima da ya maka, yabo ga Allah bisa ga jarraba da ya maka, ya yi maka abin da ya maka daɗi, ya yi maka abin da bai maka daɗi ba, shine ake yabo cikin kowane hali, tau'an aukar hal, sawa'un ya jarrabe ka da mai kyau ko mara kyau. to kaga al din nan istigraqiyya ce, ma'ana kenan ayar ba da labari ne take yi cewa dukkan dangin yabo na Allah ne, ko kuma sanarwa take bayarwa cewa ya ku mutane ku yabi Allah. malai ce zai dauki wancan ma'anan zai dauki wannan, auhuma, ko kuma duka guda biyun ake nufi. ayar na dauke da sanar da bayi ku yabi ubangijinku, sannan kuma nan take tana ba da labarin cancantar Allah game da yabon ba su yabo. wato guda biyun duk ya kunshi haka, malai ce ihtimalat. ayar na iya daukan ihtimalin farko, tana iya daukan ma'ana ta biyu, tana iya daukan ta uku. wa thalithu afyadu hathalis, mafi zama fa'ida a cikin ma'anonin nan guda uku ita ce ta karshe din, cewa ayar shelanta mana take cewa mai yabo ubangiji, sannan kuma nan take ba da labari take na cewa Allah ne ke cancantar yabo subhanahu wa ta'ala. alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitab, dukkan dangin yabo ya tabbata ga Allah, alladhi anzala ala abdihi kitab, wanda shine ya saukar da littafi bisa ga bawansa, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. alkitab din kuma shine alqur'ani, li ya'mala bihi ibaduhu almu'minun, domin bayansa mummune su yi aiki da littafin, fayantazima bihi salahu ma'ashihim, fayantazimu bihi salaha ma'ashihim wa ma'adihim, kuma littafin sai ya tsara musu salaha, gyara da samun maslaha a cikin rayuwarsu, da kuma gyara da samun maslaha a makomarsu gobe kiyama, sakamakon imani da shi, sakamakon aiki da shi. walam yaj'al lahu, da dai Allah bai sanya shi wannan littafi ba ya zanto iwajan, karkatacce, fandararre, iltiwa'an walan hirafan, bai sa shi ya zanto karkataccen littafi ba, bai sa shi ya zanto bauɗaɗɗen littafi ba. shine walam yaj'al lahu iwaja, ubangiji bai mayar da shi ya zama karkataccen littafi ba. waɗansu malaman sukan ce akwai bambanci tsakanin al-iwaj da yawa ainun kasra da kuma al-awaj da yawa ainun fataha. al-awaj karkacewa a zahiri, kamar kaga itace ya karkace, kamar kaga katako ya karkace, kamar kaga karfe ya lankwashe ya mokaɗe, wato karkata irin wadda ido ke gani kenan. al-iwaj da yawa ainun kasra kuma karkata ta ga abu a zahiri mai kakke ne, amma kuma a ma'ana fandararre ne, karkatacce ne. ina fata an fahimta. kamar kafiri ko munafiki ya burge ka cikin zancensa ko maganarsa, wa minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam, amma kuma a karkace ki ta fuskar ma'ana ko a zuci, a mike ta fuskar ma'ana ko zuci, zuciyarsa karkatacciya ce, duk da gangan jikinsa a tsare kila zai burge ka kawai baka sha'awa. shi yasa Allah ce khushubun musannada, ka annahum khushubun musannada. walam yaj'al lahu iwaja, ubangiji ta'ala bai mayar da alqur'ani ya zanto fandarare ba. to shine waɗansu malaman suka ce a'a, da al-iwaj da al-awaj kowanne yana ɗaukan ma'anan dan uwansa. iwaj karkata ta ganin ido da karkata ta ma'ana, haka kuma awaj karkata ta ganin ido da karkata ta ma'ana.
kuma nan da Allah ya ce walam yaj'al lahu iwaja bai sa shi zanto karkatacce ba, kaga iwajan nakira ce, lam yaj'al lahu jumla ce wadda take manfiya, wan nakiratu fi siyaqin nafyi tufid al-umum, wato nakira kuma a jerin zancen da korewa aka yi ta shafi kowace irin karkata. Allah ya korewa alqur'ani kowace irin karkata, baya da karkata ta fuskar lafuzzansa. Lafazan alqur'ani sun fi kowane lafazi daɗin karantawa, baya da karkata ta fuskar ma'anarsa. Alqur'ani a cike yake ta fuskar ma'ana, ba bauɗaɗɗen littafi bane ba. Lafuzzansa na da kyau, haka ma'anarsa ma tana da kyau. walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan. Qayyiman kuma littafi ne miƙaƙƙe, wato qayyim bi ma'ana al-mustaqim, miƙaƙƙe. Min ladunhu saukakke ne daga liyunzira ba'san shadidan, domin ya gargadi ba'san shadidan, ya yi gargadin azaba mai tsanani min ladunhu daga ubangiji. Wa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna salihat, kuma yayi bishara ga mummunai waɗanda suke aikata aiki na gari, anna lahum ajran hasana, cewa suna da lada wanda yake hasanan kyakkyawan lada. Wato kenan Allah bai mayar da littafinsa bai zanto wajen. Sai kuma yace qayyiman. To wannan qayyiman din menene mawqi'uhu min al-i'rab? Sai suka ce hal ne. An ji hal ne, menene sahibul hal din? Sai suka ce alkitab. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba halata kaunihi qayyiman. Halin kasancewar littafin me kakke. An gane ko? To sai suka ce a'a, idan kuka ce hal ne qayyiman ya zama hal, to jimlar da ke tsakiya walam yaj'al lahu iwaja menene matsayinta? An gane ko? Walam yaj'al lahu iwaja, ba shi iya yiwa a samo wani abu ya shiga ya yi kane tsakanin hal da sahibul hal. Da suka ce ita ma mayar da walam yaj'al lahu iwaja hal ne, kuma qayyiman din ma hal ne, domin hal ya iya zantowa mufrad ya iya zantowa muta'addid, sawa'un kana zalika bi atafin aw bi ghairi atafin. In an ga dama sai a kawo hal yake duddugu 1 2 3 4 duk hal ne, kuma a tsakiya ana kawo wawul atafi. إن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. حال قد أنا نقول مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. كون حال. إذن جاز أن يتعدد الحال، يا إذن توا مفرد يا إذن توا متعدد. تارد أطفي كو بكري أطفي. أنا نقول إن أطفي ne. Domin wa sayyidan wa hasuran wa nabiyan, kaga wa ta shiga tsakiya, ya izantowa bi gari adab. Walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa, kaga ghadbana hal ne, asifa ma menene? Kaga hal guda biyu ba tare da wawul atafi a tsakiyar su. To dan haka anan ma walam yaj'al lahu iwaja hal, qayyima hal, ko ba haka ba? Walam yaj'al lahu iwaja, bai mayar da wannan littafi ya zanto karkatacce ba, qayyiman miƙaƙƙen littafi ne. Sannan suka ce ma'anar qayyim ya iya ɗaukar ma'anar mustaqim miƙaƙƙe, ko kuma ma'anar qayyim ai qa'imin bi masalihil ibadi dinan wa duniya. Littafin yana shiryarwa zuwa ga gyara wajen abin da in bayi sun bi zai zame masu maslaha a duniyarsu da kuma lahirarsu. Haka alqur'ani yake, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum azaban alima. An gane ko? inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani isra'ila akthar alladhi hum fihi yakhtalifun wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. يا أيها الناس قد جاءكم برهان يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ده هكا القرآن شريعة تيكي دوجة دنسا. ولم يجعل له إوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه. قيما ميكاكيا للتافي لينذر بأسا شديدا.
liyunzira lamu ta'lil ce dole ya kasance tana da abin da take ta'alluki da shi. Da me take ta'alluki? Tana ta'alluki da fi'ilin anzala alkitaba liyunzira ba'san shadidan. Dan me ya saukar da littafin liyunzira ba'san shadidan, dan ya gargadi na azaba mai radadi min ladunhu daga gare shi Allah ta'ala. Wa yubashshirul mu'minina allazina ya'maluna as-salihat, kuma yayi bishara ga mummune da suke aikata aiki na gari, anna lahum ajran hasana, cewa lalle suna da lada mai kyau a wurin ubangiji, suna da sakamako kyakkyawa a wurin ubangiji. To sai kuma Allah ya ce mi ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Ubangiji ce makithina, su bayi din nan nagari waɗanda suka yi aiki nagari, makithina suna masu dawwama, masu zama fihi cikin wannan lada da aka ce ajran hasana abada, wato har abadan abada, babu mutuwa babu tsufa. Allah sa mu cikin su. Wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada, kuma alqur'anin nan take yana razanaswa da firgitaswa ga waɗanda suka ce ittakhadha Allahu walada, wai Allah ya rike da. Su ne Yahudu da suka ce Uzairu dan Allah ne, da Kirista da suka ce Annabi Isa dan Allah ne, da kafiran Makka da suka ce mala'ikatu banatullahi, wato mala'iku ƴaƴa ne mata ga Allah madaukakin sarki. To dukkan wanda ya jingina ma Allah da, to ya cancanci alqur'ani ya masa tsawa, ya razanar da shi, ya firgitar da shi. Shine wa yunzirul ladina qalu ittakhadha Allahu walada wa qalat al-yahudu عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أن يؤفكون. kaga yahudu sun ce uzair dan Allah ne, kirista kuma sun ce annabi isa dan Allah ne. Sai ubangiji yace zalika qauluhum bi afwahihim, wannan maganar su kenan da bakunan su haka suka faɗa, amma a hakikanin al'amari haka abin yake ba haka al'amarin yake ba. Bakin su kenan suka faɗa haka, amma ba haka Allah madaukakin sarki yake ba. Shine wa yanzuru alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin, ba su da wani abu na ilimi bihi dangane da wannan zance nasu cewa ittakhadha Allahu walada din, ba su da wani ilimi, ba su da wata hujja, ba wani wahayi. Domin idan an ce ilimi ana nufin abin da wahayi ya tabbatar. In ana maganar addini halacci ko haramci, ba abin da ke ansa sunan ilimi sai abin da wahayi ya goyi bayansa. Duk abin da wahayi bai goyi bayansa ba, bari ma fito na fito yayi da wahayi, duk zancen da ya ci karo da Allah ya ce, ya ci karo da manzan Allah ya ce, to wannan ba a kiran shi da suna ilimi, sunan shi jahilci. Domin in ka sa masa suna ilimi, an sami ilimi guda biyu, ga Qur'ani da hadisi a matsayin ilimi, ga kuma wani abu da ya zama kishiyar su a matsayin ilimi. Ma'ana duk wanda mutum ya dauka yayi kenan. Amma idan ka ba su sifa ta jahilci, sai zanto Qur'ani da hadisi su ne ilimi, abin da ya zama kishiyar su ya zama mai jahilci. Shi yasa ba a cewa ilimi sai wahayi. An gane ku? Ilimi shine wahayi. Duk abin da ba wannan ba a kiran shi da suna ilimi. Ma lahum bihi min ilmin, ba su da ilimi kan wannan aqida ta su, wala li abaihim, haka ubannin su ma iyayen su magabatan su ba su da ilimi, ba su da hujja kan wannan. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim, suka ce kaburat kalimatan, wadansu suka ce a nan gurin kaburat, wato an kawo sigar kaburat liddilala ala ta'ajjub, wato yi mamakin girman kalmar da suka faɗa. Ma'ana ma akbara kalimatahum hadhihi, ko akbir biha kalima, yi mamakin girman wannan kalmar da suka faɗa. Wadanda suka ce kaburat fi'ili ne da aka yi aka gina shi li insha'i dhammi, daidai yake da bi'isa. To haka kaburat kalimatan. To a nan gudun sai matambayi ya tambaye ka, ainal makhsusu bi zammi, domin da ni'ima da bi'isa kowane ɗaya idan ya zo, ni'ima a matsayin yabo, bi'isa a matsayin zargi, akan kawo al makhsusu bi zammi ko al makhsusu bil madahi.
to a nan gurin kalimatan ba shine al-maksusu bil madhi din ko bil dhammi ba, sai dai a kaddara hi kaburat hiya kalimatan takhruju min afwahihim, sai zanto hiya shine al-maksusu bil dhammi. ina fata an fahimta, kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba, ma'ana dai ta girmama kwarai da gaske kalmar da suke faɗa din nan ta jingina ma Allah da ta girmama wajen muni, ta kai matuka wajen muna na ladabi ga ubangiji. in yaquluna illa kadhiba, ba komai suke faɗa ba face ƙarya, magana su babu gaskiya a cikin ta, shine in yaquluna illa kadhiba, ba abinda suka faɗa face ƙarya. mummunan kalma ce jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi yasa Allah ya muzanta waɗanda suka yi hakan a cikin alkur'ani a wurare da dama cikin ayoyin da ba sai mun kawo su ba. To nan gurin kafin mu nisa ya kamata mu faɗakar ababai da yawa suna cikin nan gurin, amma guda uku kadai za mu ɗauka. Abu na farko, ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa cewa a yabe shi, domin idan muka ɗauki alhamdulillah cewa ilamun min Allah ta'ala bi an yahamadahu ibaduhu, shela ce Allah ke yi bayi su yabe shi, to su yabe shi akan me? Saboda ya saukar da alqur'ani akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda cikin mafi girman ni'ima babu ni'ima sama da ni'imar turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ni'ima sama da ni'imar saukar da alqur'ani akan, ta yadda wannan littafi na alqur'ani ya zanto shine gagara ba dau akan dukkan littattafan da suka wuce baya. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه يا زوني دنيا ما يدك اللي تتفند سكوتي بايا ya gaskata su amma ya mamaye su, ma'ana ya shafe hukuncin da suka kawo sai dai abu hukuncin da ya kawo kenan. to kaga wannan babban ni'ima ce da take bukatar mu yabi Allah mu gode masa akan ta. sannan ubangiji ta'ala shine wanda yake cancantar yabo a nan gidan duniya, shi ke cancantar yabo a lahira, shi ke cancantar yabo a farkon al'amari, shi ke cancantar yabo a ƙarshen al'amari. a kowane lokaci ana yabon ubangiji subhanahu wa ta'ala, da haka yace walahul hamdu fil ula wal akhirati walahul hukmu wa ilayhi turja'un, shine abin yabo fil ula a duniya wa fil akhirah kuma a lahira, walahul hukmu wa ilayhi turja'un. da haka ya bude waɗansu surorin da yabo, su ne surori guda biyar da muka karanta wanda wannan tana ciki. alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi khalaqa samawati, alhamdulillahi fatir samawati, alhamdulillahi ila akhiri. ya kuma cike waɗansu surorin da yabo. an gane ko yace wa taral mala'ikata hafina min hawla al-arsh yusabbihuna bihamdi rabbihim wa qudiya bainahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. ayar karshe cikin suratul zumar, banda ita babu komai. ga waɗansu sura an bude su da me alhamdulillahi, ga waɗansu surorin an kare su da me alhamdulillahi. shikenan walahul hamdu fil ula wal akhirah, shike cancantar yabo a farko da kuma karshen al'amari subhanahu wa ta'ala. abu na biyu, kalmar yunzir, qayyiman li yunzira ba'san shadidan min ladunhu. li yunzira akan ce anzara yunziru. lafazin anzara yana ta'addi ne zuwa ga mafa'ulan guda biyu, a samu al-mafa'ul al-awwal da kuma al-mafa'ul al-thani. to ya maimaito a nan gurin so biyu, qayyiman li yunzira ba'san shadidan min ladunhu, sannan wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. dukkan sa kalmar yunzira ne, a ko ina sai aka kawo mafa'ulan bihi guda daya. qayyiman li yunzira ba'san shadidan, a nan gurin wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada. yadda jerin zance yake, qayyiman li yunzira al-kuffara ba'san shadidan, sai zanto al-kuffara shine mafa'ulan bihi al-awwal, ba'san shadidan shine mafa'ulan bihi al-thani. to kaga a nan gurin sai aka shafe mafa'ulan bihi al-awwal, sai aka kyale al-thani, ya zanto ba'san shadidan gashi a rubuce. a can gurin wa yunzira allazina qalu ittakhadha Allahu walada, allazina qalu ittakhadha Allahu walada shine mafa'ulan bihi al-awwal. mafa'ulan bihi thani fa ana kaddara shi, me zai gargade su? zai gargade su ba'san shadidan. idan ka dauko ba'san shadidan da ke can ka kaddara shi anan, ka dauki allazina qalu ittakhadha Allahu walada anan ka kaddara shi a can,
kowanne ya zama ya wakilci dan uwansa inda ka sashi. Ba a san shadidan a can gurin shine mafa'ulun zani, an gane ko ya kamata kuma a kawo shi anan ya zama mafa'ulun anan ma ya zama mafa'ulun zani. Alladhina kafaru alladhina qalu takhadha shine mafa'ulul awwal, wanda a can ya kamata a kai shi ba a kai shi ba sai aka sashi a nan gurin. To a can da aka bayyana abu idan anan shi aka rawa mai ta an yi maimai, sai ya zanto abinda aka shafe a can gurin an bayyana shi anan, abinda aka bayyana a nan gurin an shafe shi a can. Alqur'ani kenan. Kuna da wani zancen da ya kai wannan? Babu wani zancen da ya kai wannan hikima. Gaya kenan wajen balaga. Duk balaga da fasahar zance litubashshira bihi almuttaqina wa tunzira bihi qauman ludda. Ma'ana ta fito ko ta fito ba? Mummune ana musu tabshiri, kafirai kuma ana musu me inzar kenan. To kuma ne ita ce sufar manzanni, rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul wa kana Allahu azizan hakima. Wa ma nursilu lil-mursalina illa mubashirin ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. ده حكى الإنذار للكفار، التبشير للمؤمنين كده. بشير المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. هنا فاتهم فهمت. ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات. لفظ الصالحات ناشا فدا تفسير بايا إن شيء الصالحات na'at ne, akwai man'ut din an shafe shi, ai alladhina ya'maluna al-a'mal as-salihat. Haka na fahimta, haka ma wadansu malamai suka fahimta, saboda as-salihat din nan sifa ne, asalin sa ba suna bane ba. Sai can gurin sai malaman balaga suke cewa a'a lafazin as-salihat wanda jam'i ne na saliha, duk da asali sifa ne ba suna bane ba, amma huwa min al-alfazi allati tunusiyat fiha al-wasfiyatu, wato yana daga cikin lafazza wanda asalin su sifa ne amma in sun zama suna na dukkan wani aiki da ya cika sharuɗan karɓa shi ake kira saliha, in ɗaya ne in suna da yawa salihat. Da haka ba sai ka kaddara al'amal ba, ina fata an fahimta. Da ka ce saliha an san aikin da ya cika sharuɗan karɓa, as-salihat an san ayyukan da suka cika sharuɗan mai sharuɗan karɓa. Domin saliha din yana nufin aiki karbabbe. Aiki karbabbe ko shine wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sharadi da kenan. Na biyu kuma ya kasance akwai ikhlasi a cikin sa, an yi niyya don Allah kadai ba dan kowa ba. Sai kuma sharadi na nawa? Sai sharadi na uku shine wanda yayi ya kasance mummuni ne. Domin ko da mutum yayi aiki da ya dace da koyarwar annabi kuma ya kasance a zuciya yayi dan Allah ya bashi lada ba dan yaban mutane ba, amma shi ba mummuni bane, aikin ba zai zama karbabbe ba. An gane ku, man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhu yannahu hayatan tayyiba wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'ayaha wa huwa mu'minun fa ulai kana sa'yuhum mashkura ila akhir al-ayat. Kaga dole sai in akwai imani sannan da ikhlasi da mutaba'a su karbi mutum, domin ikhlasi da mutaba'a sun shafi aikin shi kadai, imani kuma ya shafi mai aikin. Sai guda uku sun haɗu ne sannan aiki zai karɓa sunan saliha. Da haka ne da kun ji an ce saliha to aiki na gari kenan. Shine wani ke cewa bintal amiri jazakillahu salihatan wa kullu ba'lin sayusni billazi alima. Bintal amiri jazakillahu salihatan, ɗaya daga cikin surukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, wanda ya auri Zainab, shine yake yabanta yake cewa bintal amiri ya ke yar shugabanmu jazakillahu salihatan. Kaga sai ce salihatan, bai ce ba wani abu daban. ina fata an fahimta. Wa kullu ba'lin sayusni billazi alima. Ala kulli hal ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا
khabarat kalimatan takhruju min afwahihim. Abu guda ɗaya na ƙarshe wanda yake da alaka da qira'a, za ku ga an yi sinun akan iwaja, alif din iwaja, wanda wannan sinun din abin da yake nufi sakta. Abin da ake nufi da sakta yanke numfashi cikin karatu ko yanke sauti ba tare da yin numfashi ba a cikin karatu wani ɗan ƙanƙanin lokaci da niyyar ci gaba, shine ake kira da sakta. Domin a wurin malaman kira'a, a wurin malaman tajwidi akwai alqat'u, akwai as-saktu, akwai alwaqfu. Idan ka ji an ce alqat'u, ka karanta wani adadi na ayoyi ko surori cikin alqur'ani, da ka zo ayar karshe sai ka tsaya da nufin zaka shiga waɗansu harkokin, to abin nan da kai sunan shi alqat'u. Alwaqfu, ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kayi numfashi kafin ka fara ar-rahmanir rahim, kayi numfashi kafin ka fara maliki yawmiddin. To wannan duk abin da kake na tsayawa kai numfashi bayan kammala wannan aya kafin waccan, ko bayan kammala wannan jumla kafin wannan, shine ake kira da suna me alwaqaf. In ka kammala karatu gaba ɗaya alqatu, in tsayawa ne don ka ci gaba ya zo me alwaqf. To daga nan sai as-saktu. As-saktu kuma shine ka tsaya ba don yin numfashi ba, ka ɗauke sautinka kaɗan sai kuma ka ci gaba. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadida. Kaga da kace iwaja sai ka ɗauke numfashi, baka yi numfashi ba sai ka ci gaba da me qayyiman, ka ɗauke sauti ba tare da yin numfashi ba ka ɗora, shi da ake kira da suna as-saktu, wanda wurare hudu imamu hafsu ke yin sa, ko mu ce wurare shida in mun yarwata harshe. Wuri na farko a nan, wuri na biyu qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, ko wa saddaqa al-mursalun. Min marqadina hadha, kaga nan gurin marqadina. Sannan sai wakila man raq, sai kuma kalla bal rana ala qulubi. To ina na biyar, ina na shida? Duk wanda ya kawo na biyar da na shida zuwa rana ta yau akwai kyautar littafi. Na biyar da na shida, hudun nan duk sun shahara, amma akwai na biyar akwai na shida, wanda duk ya kawo kuma daidai wa daida bi iznihi ta'ala akwai kyautar littafi. Man sai da ci gaba ba yanzu ba. wala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadith asafa إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا فلعلك باخئ نفسك كي دنن كمركا هلكر دكان كني bisa ga damuwa da yadda mutane so kan gare suka ƙi yin imani, shine Allah ke magana da manzo sallallahu alaihi wasallam. Bakhi'un nafsak ay muhlikun nafsak, kamar ka halakar da kanka ala atharihim, a bisa ga nisantar su, ay ba'da tawallihim ank, bayan sun kawar da baya sun barka ba su yi imani ba, in lam yu'minu bi hadha alhadith, yayin da ba su yi imani da wannan zance ba shine alqur'ani mai girma, asafan wato saboda damuwa, wato fala'allaka bakhi'un nafsaka asafan, kamar kai ka halakar da kanka asafan saboda damuwa, in lam yu'minu bi hadha hadisi, yayin da basu yi imani ba da wannan zance da aka saukar maka shine alqur'ani. Lafazin asaf yana nufin ghaizan wa huznan, wato dan damuwa da bakin ciki minka daga gare ka, lihirsuka ala imanihim, saboda yadda kake kwadayin su imani. Wato Allah madaukakin sarki yana kiran manzo sallallahu alaihi wasallam ka daina damuwa da yawa, ka daina jin takaicin rashin imani. Rashin imanin su ba zai cutar da kai komai ba, tunda da kai kayi wa'azi kayi kira ba su ji ba, shikenan laisa alayka hudahu walakin Allah yahdi man yasha. Fadhakkir innama anta muzakkir lasta bati da tsirrai wa shajari, wato da bishiyoyi, wal anhar
da ruwaye ko koramu wa gairi zalika da wani haka duk mun sanya wannan abin da ke kan ƙasa zinatan laha domin su zame wa ƙasa ɗin ado ta yi ƙawa da su linabluwahum dan mu jarrabi mutane ai linahtabiran nasa don mu jarrabi mutane nazirina ila zalika muna duba zuwa ga sakamakon jarrabawar da zamu ba su ayyuhum ahsanu amala mu bayyanar da wanne ne cikin su yafi kyautata aiki bi muwafaqati ma arsalnaka bihi ta hanyar yin aiki ya dace da abin da muka turo ka da shi ilaihim zuwa gare su bin niyyati a wajen niyoyinsu wal qawli da maganganunsu wal amali da kuma aiki ma'ana ubangiji ta'ala ya kawatar da ƙasa don ya jarraba mutane waɗansu daga cikin mutane sai abin da ake kira alkhuludu ilal ardi ya shafe su sai su rudu da duniya kawarta gine-ginenta ruwayenta fulawoyinta kayayyakin jin daɗinta abinci da abin sha da na sutura da abin hawa sai ya ɗimautar da su sai su shagala da wannan sai ya kasance ba sa bautar Allah waɗansu sai su mayar da wannan shine hadafinsu a rayuwa ya zai ya ci ya zai ya sha ba ruwan shi da ya zai bauta Allah madaukakin sarki wani kuma ya yarda jikinsa na bukatan ci da sha da mahallin kwanciya inda mutum zai ɗora hakarkarinsa da tufafin sawa da abin hawa sai ya neme su ta hanyar da Allah ya ce kuma ya wadata da gwargwadon abin da zai taimaka masa wajen bautar Allah din bai riga ya rudu da duniya ya mayar da ita ya ki taho duniya ko ta halal ko ta haram ba to kaga wannan ya ci jarabawa daidai wanda ko duniya ta rikitar da shi ta dimotar da shi kaga wannan ya faɗa a jarrabawa inna ja'alna ma alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala dan mu jarraba mutane a bayyanar da wannan cikin su ne yafi kyautata aiki da yake mafi kyawu kuwa shine wanda yafi dacewa da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa inna laja'iluna ma alaiha sa'idan juruza wa inna lalle mu laja'iluna ma alaiha tabbas za mu sanya duk abin da ke masu sanya abin da ke ban kasa ne ya zanto sa'idan riddigagge lalatacce bayan da yana mai yabanya abin ban sha'awa damana ta yi ka ga yabanya duk inda ka fita kore shar dama da hauni ɗinka gona ta dawa ko ta masara ko ta alkama ko ta maiwa ta kayan abinci ta kayan marmari kore shar amma idan Allah ya ga dama bayan shuɗewar waɗansu watanni sai mayar da abin ya zanto sa'idan lalatacce waɗansu suka ce sa'id ana nufin al'ard sai mayar da abin ya zanto ƙasa bayan ko da abin ba ƙasa ba ce ba mai titi gona ce bayan da abin lambu ne gashi cike da kayan marmari ko kayan abinci amma yanzu ya zanto filin ƙasa shantal gashi nan da shi shine sa'idan sannan kuma juruza bayan ma kasar ta zanto kasashiya busasshiya akan ce al'ardul jurus wato kasa aljurus idan ya kasance la ma'a alaiha wala nabat la shajara fiha wala nabata wala ma duk kasar da ba ruwa akan ta duk kasar da babu tsiro akan ta duk kasar da wato babu bishiyoyi akan ta ta zanto juruza kenan busasshiya kasashiya kenan Allah ce muna da ikon yin haka bayan ko ta zama yabanya mai ban sha'awa to irin yadda muke tafiyar da yabanyar da kuka samu da damana idan kaka ya zo ta bushe ta kashe to haka za mu tafiyar da duniya da kuke ji da gani duniyar da take burge ku kere-kerenta da gine-ginenta da ci gaban da komai sai Allah madaukakin sarki mai da shi kamar ba a taba yi ba irin kamar an yi damana ta wuce kaka ya zo iska na daukan karmami wanda aje da shine yabanya mai ban sha'awa shi yasa Allah ya buga misalin duniya din yace kama in anzalnahu minas sama fahtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am kamar ruwa ne wanda muka saukar da shi daga sama sai ya cakudu ya garwayo da abin da kasa ke tsirasuwa cikin abin da mutane ke ci da dabbobi hatta idza akhadhat al-ardu zukhrafaha har ya zuwa lokacin da kasa za ta ci adanta wa zayyanat ta kawa wa zanna ahluha annahum qadiruna alaiha waɗanda ke kanta su tsammaci cewa su masu iko ne akan ƙasa kamar duniyar a damana za a ci gaba da wanzuwa ba za ta wuce ba kamar duniyar a ci gaba da ƙere-ƙere da mulki da jiniya da motoci da auren yaran mata da shiga manya-manyan motoci da kaza za a yi ta yi ba za a mutu ba zanna ahluha annahum qadiruna alaiha bisu yi aune ba ataha amruna laylan aw nahara sai al'amarin mu ya zo mata ko da daddare ko da safe bi tawqitin ilahi da wani lokaci
wanda Allah ne ya aza shi ya dora shi ba dan adam da daddare ko da rana faja'alnaha hasidan sai mu mayar da ƙasa ta zanto girbabbiya an girbe ta abin da ke kanta ya bushe ka allam taghna bil amsi kai ka ce bata rayu ba a jiya ko shekaran jiya kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim kamar haka ne muke rarrabe ayoyi filla filla daki daki ga mutane masu tunani mara tunani ba za su hankalta ba gani suke kullum a ci gaban za a zauna ba za a tashi ba gani suke kullum a rayuwar ake babu lahira gani suke abin da aka yi anan ya riga ya wuce waɗansu ba su yarda da lahira ba waɗansu sun yarda da lahira amma gani suke akwai hanyar da za su yi wayo su fita shine idan mutum ya sata sai ya gina masallaci idan mutum ya sata sai ya gina makarantar islamiyya idan ya sata sai ya taimaka gasar karatun qur'ani in ya sata sai ya taimaka wajen kujerar hajji da umara ya ba waɗansu shehuna ko malamai su je su yi hajji ko umara to yana ganin idan ya haka zai fita ranar tashin kiyama kaga wannan shine dabara mara dabara domin wannan ba zai fishe ka gaban Allah ba dukiyar sata kam ai dukiyar ce kaza ma wanda in kai ibada da ita ma ba za a karba ba inna Allah ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban Allah mai tsarki ne baya karba sai abu mai kiba tsarki in kana so ka bada kujeran maka kujeran umra gina masallaci taimaka islamiyya taimaka yan musabaka taimaka marayu haka rijiya bohol wane ne a baka lada sai ya kasance da dukiya ce ta halal kai idan kai wannan sai a baka lada amma ba da dukiya ta haramun ba ba da dukiya ta sata ba ko ta sane ko ta fashi da makami ko dukiya ta handama da babakire cikin harkar gwamnati wallahi kai wannan ubangiji ba zai karba ba inna allaha ta'ala tayyibun wa la yaqbalu illa tayyiban da haka ka'ida ba a karban aiki sai mutum ya yi in dai ibada ce da ake da dukiya sai dukiya ta zanto ta halal kar ma mutum ya yaudar kansa wannan jarrabawa ce daga Allah wa inna la ja'iluna ma alaiha sa'idan juruza lalle za mu sanya abin da ke ban kasa ya zanto sa'idan filin kasa juruzan wanda kike kasashe busasshe wanda babu ruwa babu bishiya babu tsiro a kansa sai Allah ce أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا suka ce am dinnan wato munqati'a ce ita ko am in an ce munqati'a ba muttasila ba sai zanto ma'anarta bal hasibta anna ashabal kafi war raqimi kanu min ayatina ajaba to a irin wannan yanayi sai malaman nahwu suke da mazhabi guda biyu wadansu sukan ce am munqati'a bal ce to amma bal ita kadai haka waɗansu malaman nahawun suka ce waɗansu suka ce bal ce ita kadai haɗa da hamzatul istifhami bal a hasibta anna ashabal kafi war raqimi kanu min ayatina ajaba waɗansu suka ce babu hamzatul istifhami bal hasibta anna ashabal kafi war raqimi kanu min ayatina ajaba sai zanto a nan gurin bal ce idrabiyya wato ubangiji ta'ala ce am hasibta anna ashabal kafi warraqimi shin kayi tsammani bari kayi tsammani ko kayi zato cewa anna ashabul kahfi lalle su ashabul kahfi warraqimi da kuma ashabul raqimi kanu min ayatina sun kasance min ayatina wani sashi ne na ayoyinmu ajaban wanda ke cike da ban mamaki an gane ko ashabul kahfi warraqim lafazin al-kahf yana nufin babban kogo wanda kila ya iya yiwa adadin mutum 10, 20 ko kasa da haka da kaɗan ko sama da haka da kaɗan su zauna a ciki ya sha bamban da alghar idan an ce alghar karamin kogo wanda kila ya ishi mutum 1 ko 2 in sun yawa amma in har zai ɗauki 7, 10 zuwa abin da ya sama shine ake kira mai alkaf kuma yawanci alghar saboda kankantarsa ba lallai ne rana ta iya shiga cikinsa ba amma alkahf za ka samu in dai rana ta zo saitinsa za ta iya shiga cikinsa
to sai lafazin ar-raqim. Menene ma'anan ar-raqim? Malaman tafsiri sun yi zantuka masu tarin yawa. Waɗanda suka fassara raqim cewa wani ƙauye ne a cikin daular Romawa kusa da babban garin Rome, shine ar-raqim din. Waɗanda suka ce ar-raqim wani wadi ne. Abinda ake nufi da wadi, wani fili ko kwazazzabo da ke tsakanin dutse da dutse, wata mashiga ko makwalalar ruwa ko wurin da mutane ke wucewa tsakanin dutse da dutse. Mai wannan wurin yake da wurin yana da wannan sunansa ar-raqib. Waɗansu malaman suka ce sunan karensu ne, sunan shi ar-raqib. Wato su ashabul kahf din suna da karen shine ake kira da suna ar-raqib. Waɗansu kuma suka ce a'a, shi lafazin ar-raqib din nan allo ne na rubutu. To wanda suka ce allo ne na rubutu, waɗansu suka bayyana da zinari aka yi shi, waɗansu suka ce a'a dutse ne aka sassaka, waɗansu suka ce a'a na katako ne. Amma dai dukkan su zantukan guda uku sun yadda allo ne na rubutu, wanda a cikinsa akwai sunayen waɗannan mutane da tarihinsu da kowa labarin garinsu da gidansu da dalilin da ya raba shi da mutanensa, ta yadda har suka haɗu suka yi hijira saboda aƙida da imani sun haɗa su, suka ƙaurace wa mutanensu, suka fita bayan gari don gujewa da imaninsu, don gujewa da addininsu, kar a gurɓata musu aƙida. To ɗaukan arraqim a matsayin littafi ko abin rubutu shi ne fi dacewa da larabci, don a larabci akan ce raqamtuhu bi ma'ana katabtu, kuma ana kita kitabun marqum wailun yawma idhin lil mukazzibin. Lafazin marqum kaga maf'ulun ne bi ma'ana fa'ilun bi ma'ana, kaga ar-raqim a can gurin ala wazn fa'il, marqum ala wazn maf'ul. To raqimun suka ce bi ma'ana marqum, abin yin rubutu ko abin da aka yi rubutu a cikin sa. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu anan ya bayyana cewa zance mafi inganci dangane da ar-raqim shine mai allo na rubutu. Ba roma da cewa na zirani ne, na karfe ne, na itace ne, Allah ko manzansa ba su ce na menene ba, an dai rubutu a jiki. Menene a rubuce a jiki? Sunayen waɗannan mutane da labarinsu da garinsu da abin da yasa suka bar mutanensu suka yi hijira. Amma dai abin rubutu ne, sawa'un abin rubutu wanda ake yawo da shi ko ina aka tafi, ko kuma irin allo da ake kafawa kamar ana a cewa a kofar Usman bin Affan mu kafe wani dutse ko kuma wani falalan siminti mu rubuta ranar da muka fara tafsirin farko a nan masallacin, ranar da muka fara bude makarantar firamare da tarihin bude junior secondary school. Kaga wannan ya zo mai ar-raqim, irin wanda ake kafawa a gaban wata ma'aikata ta gwamnati da a rubuta tarihin ranar da aka bude da waye ya bude, duk sunansa mai ar-raqim a larabci. To sai kuma malaman tafsiri anan suna wani sabani na biyu, shine su waɗannan ashabul kafi war raqim al'umma ce ɗaya ko biyu? Waɗansu suka ce al'umma ce biyu, ashabul kafi war raqimi, ma'ana akwai waɗansu ashabul kafi akwai waɗansu ko me ashabul raqimi. To sai Allah ya bada labarin ashabul kafi, amma aka kyale ashabul raqimi ba a bayyanar da sunansu ba. Akwai malaman da suka yi wannan zancen, amma zance ne mai rauni. Zance mafi inganci shine ashabul kahfi din sune ashabul raqimi. Al-kahfi din shine kogon da suka zauna a ciki, ar-raqim din kuma shine allan da sunayensu ko tarihin su ke rubuce a ciki. Da haka dai al'umma ce guda daya. Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba, sun kasance wani bangare na ban mamaki cikin ayoyinmu. Mala ya ce khabaru kana, shi ajaban din nan khabaru kana ne, wa ma qablahu halun, abin da ke kafin sa na cewa min ayatina din nan hal ne. Ai kanu ajaban duna baqil ayati, su din nan wani abin mamaki ne banda sauran ayoyin da suka shafe su. Fi bayani itina'ina bis salihin al mutamassikina bi awamirina, dangane da kulawar mu da salihan bayi wanda suke riko da umarnin mu. Wa kanat qissatuhum ba'da bi'sati Isa alaihi salam, mala yace kissar su a tarihance ta zo ne bayan shudewar annabi Isa alaihi salam ko bayan aiko annabi Isa alaihi salam. Al mahalaha, wato ya dan yi ishara zuwa gare ta. Summa shara'a fi tafsiliha, sannan Allah zai shiga cikin bayanin ta filla filla ba'da zikriha mujmalatan, bayan anan an ambace ta a jumlace, wato an kawo kanun labarai kafin a shiga labari dalla dalla daki daki, litta'jibi dan sa ka zanto mai mamaki. Am hasibta anna ashabal kafi war raqimi kanu min ayatina ajaba, wato kaga gaba ɗaya an dunkule maka mai
kissar a jumlace ai ashabul kafi waɗansu labarinsu ya kasance cikin ayoyinmu waɗanda suke na ban mamaki. Bala ya ce min ayatina din nan hal ne, saboda ka ajaba kuma kabaru kana. Waɗansu suka ce a'a ajaban min ayatina akwai takaddim da ta'khir. A takaice dai wujuhul i'rab suna da yawa kan kanu min ayatina ajaba. Iz awal fityatu ila al-kahfi, lafazin iz kafin sa ana kaddara uzkur, kamar ana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uzkur, ambata wa mutane iz awal fityatu, yayin da su waɗannan samari matasa suka tare ilal kahfi zuwa ga wannan babban kogo na dutse. Lafazin alfitiya jam'i ne na fata, wanda lafazin fata yana nufin matashi wanda ya kai shekarun balaga yana cikin jin karfinsa, su ne fitiya. To lafazin fitiya kaga jam'u taksir ne, kuma sigar fitiya ala wazn fi'ila siga ce ta jumu'ul qilla. Idan an ta jumu'ul qilla dukkan abin da yake ya kai uku bai wuce goma ba, 3, 5, 7, 9 ko 8, duk wannan ana kawo jam'insa akan ala wazn fitiya, wato ala wazn fi'ila kan nake so in ce. Shine ibnu malik ke cewa af'ilatun af'ulu thumma fi'ila thammata af'alun jumu'u qilla. Af'ila wato kamar af'ida, ala wazni maza af'ila, kaga jam'i ne na fu'at, wato jam'i ne jumu'ul qilla, abinda ya wuce uku bai wuce goma ba. Af'idatun ay af'ilatun. Af'ul wato kamar arjul, an gane ko, wato jam'i ne na rijil, kaga jam'in da ya wuce uku amma bai wuce goma ba. Fi'ila kamar fitiya, sannan af'al kamar me aqlam, an gane ko, wato kaga shi ma duk jumu'ul qilla ne. Ma'ana dai waɗannan ma'aunan guda hudu da af'ilatu da af'ulu da fi'ila da af'al ma'aunai ne na kalmomi na jumu'ul qilla. Jumu'ul qilla kuma daga 3 zuwa 10. Ina fatan kun fahimta. Wato sai wannan ya nuna mana su kansu adadin ashabul kahfi ya wuce 10? Bai wuce 10 ba, domin sigar fitiya kadai ta isa ta nuna maka cewa lallai adadi ne daga 3 zuwa 10, a nan za a lalube su. Wala Allah 7 ne, wala Allah 9 ne, wala Allah 5 ne, wala Allah 10 ne, amma 11, 12, 13 ba su kai nan ba, kana da tabbas din ba su kai nan ba, dan siga ce ta me jumu'ul qilla. Iz awal fityatu ila al-kahf, tunawa mutane lokacin da wannan samari suka tare zuwa ga kogon dutse dan gudu da addinin su. Jam'u fatan wa huwa shababul kamil, wato samari waɗanda suke matasa, kha'ifina ala imanihim, sun gudu sun shiga kogon dutse don gujewa bisa ga imaninsu, don jin tsoron imaninsu, min qaumihim al-kuffar, daga mutanen su kafirai, kar a gurbata musu imani. Faqalu rabbana atina min ladunka rahma, suka ce ya Allah ubangijinmu ka ba mu min ladunka daga gare ka rahma, wani jin kai, wa hayyi lana min amrina rashada, kuma kai mana tattali min amrina cikin al'amarinmu rashadan na shiriya, mu samu haske mu samu shiriya. Ai hidayatan fastajabna du'a'ahum, malam yace wato kamar Allah madaukakin sarki ya ce sai muka ansa addu'ar su. Sakamakon ansa addu'ar tasu ta cewa hayyi ilna min amrina rashada, me ya faru shine ayar baya za ta yi bayani. وضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Ubangiji ce fadarabna ala azanihim, ad-darbu ala al-azan shine al-inamatu, wato sanya mutum barci. Fadarabna ala azanihim, sai muka sanya rufi akan kunnuwansu. Abin nufi muka sa musu barci ta yadda in an yi zance ma ba sa ji da kunne. Ai annamnahum, wato mun sa musu barci fil kahfi, a cikin wannan kogon dutse, sinina adadan, waɗansu shekaru ababen kidayawa. Ba a saba barci mutum ya yi 24 hours ko 48 hours yana barci ba, amma ga waɗannan ba ma wai kwana 2 ko kwana 4 ko kwana 5 ba, a'a sun yi har wato waɗansu sinina adada, shekaru ababen kidayawa suna barci ba tare da sun farka ba. Shine fadarabna ala azanihim fil kahfi sinina adada summa ba'asnahum, sannan sai muka farkar da su, ai aikaznahum lina'lama ayyul hizbaini, domin mu sani ko mu bayyanar cewa ayyul hizbaini ahsa, waɗanne ne cikin tawaga guda biyu masu musu da juna, ahsa lima labisu, suka fi kiyayewa
lima labisu dangane da zaman su ashabul kahfi din amadan ta fuskar tsawon lokaci. Wato za a sa su barci mai tsawo, sannan idan aka farkar da su daga baya cikin mutanensu ko kuma su a tsakaninsu za su yi jayayya da juna. Wani ya ce yini ɗaya muka yi, wani ya ce rabin yini muka yi, wani kuma ya ce a'a kai da kace yini ɗaya da wanda kace rabin yini duk ba mu sani ba, mu dai Allah ne kawai ya fi sanin menene yinin da muka yi. Kaga su da kansu kenan za a samu mai bangare biyu, waɗansu ce kaza waɗansu ce kaza wajen musun nawa ne kwanakin da suka yi ko shekarun da suka yi suna barci. Ina fata an fahimta. Waɗansu kuma suka ce a'a wannan dangane da mutanen su kenan da za su zo su ga gawawwakin su a cikin wannan kogo, su ne za su rinka sabani waɗannan bayan Allah shekarun su nawa a nan gurin. Waɗansu ce shekarun su kaza, waɗansu ce shekarun su kaza, waɗansu ce shekarun su kaza. To wannan ma duk dai ayoyin gaba za su yi bayani me ake nufi da alhizbaini, tawaga guda biyu. Shin tawaga guda biyu a cikin su ashabul kafi dangane da wato kokarin sanin kwana nawa suka suna barci, ko kuma tawaga guda biyu a mutanen da suka zo suka riske su cikin kogon dutse daga baya bayan Allah ya karɓi rayuwarsu dangane da kokari da laliban kwana nawa suka suna barci. Shine thumma ba'asnahum lina'lama ayyul hizbaini, sannan sai muka farkar da su lina'lama dan mu bayyanar cewa ayyul hizbaini ahsa lima labisu amada, wanne ne cikin tawaga guda biyu ahsa amadan da zai fi kiyaye tsawon lokacin da suka yi lima labisu yayin da suka zauna cikin wannan kogon dutse. malai ce ikhtalafa al-mufassiruna fil hizbaini, malaman tafsiri sun yi sabani dangane da tawaga guda biyu. Wa ashharul aqwali indi, wato mafi shaharan zance a wurina ma qala ibn Abbas radiyallahu anhu, abinda Abdullahi dan Abbas ya faɗa Allah shi kare yadda a gare shi, yace al muradu bil hizbaini, abinda ake nufi da tawaga guda biyu al mulukul ladina tadawalul madinata malikan ba'da mulkin, wato sune sarakuna da suka mulki wancan gari, wato wannan sarki shuɗe wani ya zo bayansa. Au ashabul kafi, ko kuma hizbain din suna cikin ashabul kafi din su biyu. A takaice ne kamar yadda muka faɗa. Wa dalilu anna sura tubayyinu i'tina Allah ta'ala bis salihin. Wannan aya dai tana nuna, ko wannan sura tana nuna yadda Allah madaukakin sarki ke kulawa da salihan bayi. Fa abqa tarihahum, sai ya wanzar da tarihin su a cikin wannan aya ko cikin wannan sura lil iktida'i bihim dan yin koyi da su. An gane ko ma taqaddama min zikril qissa, mala yace abin da ya gabata na ambatan kissar mujmalan, wato a jumlace ne ba'da talmihi, bayan an dan wato fadakar ko dan nuni kadan, sun mayali ba'du tafsiluha, sannan daga baya kuma tafsilin kissar dalla dalla daki daki shi kuma zai biyo baya. To ina ganin wannan dalla dalla daki daki din sai dai mako mai zuwa insha Allah. Abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum. Kafin ku fara daukan tambayoyi, magana da na zan yi yanzu ci gaba da bada taimako. In ka ce kana jiran dumomi dangane da alakar da ke ba yau na faɗi wannan hikimar ba, don haka ba zan ansa wannan ba. Wani tsohon kasar ne ka ji. Malam ka ce wannan kisar ta faru ne bayan Annabi Isa, kuma ya tabbata cikin hadisi cewa kafiran Makka suna zuwa wajen Yahudawa suna tambayar su yaya aka yi suka sani tun da bayan Annabi Isa ne. Ka bari sai Allah ya kai mu rana ce, ba dukan abin da ya shafi kisar na faɗa ba yanzu, tunda na san mu shiga cikin ta ba. Akwai Isra'iliya da masu tarin yawa wanda bayani zai zo kansu. Maganar cewa ya faru ne ba, kaga bai kamata ma ka ce na ce ba na karanta mana cikin Radul Azhan. Har yanzu ba ku bambance tsakanin abin da mutum ya karanta da kuma abin da shi haka ya faɗa. Ka kamata ya kace malam gashi mun karanta yanzu mai Raddul Azhani ya ce, kaga sai ka nemi ƙarin bayani ke. Ina ga zai fi kyau sama da kace ni ne na ce, ni kan ba da ta cewa a cikin wannan tafsiri, don abin da zan faɗa sai kai to maganar malamai nake. Bai tabbata ba cikin hadisi ko wata riwaya ingantacciya cewa ga zamanin waɗannan mutanen, cewa sun zo zamanin Annabi Isa, ko kuma sun faru ne a kasar Rumawa, ko a zamanin sarki da ake kira Dakayanus, ko kaza. Dukkan waɗannan Isra'iliyat ne, ba anzalallahu biha min sultan. Kissar ashabul kafi ba ta da wani hadisi sai abinda Allah ya bayyana cikin Qur'anin nan.
to dukkan abin da mutum zai faɗa isra'iliya ne, kaga isra'iliya kuma babu hujja kai. Abin da Allah ya so ya faɗakar da mu amfana daga cikin kissar karfin imani da aƙidar su ta yadda suka kaula cewa mutanen su ba abu ne mai muhimmanci gane wani gari suka rayu a wani zamani, zamanin annabi Isa kafinsa bayansa, zamanin annabi Musa kafinsa bayansa, wannan ba shi ne mai muhimmanci ba. Mai muhimmanci gane irin da'a da biyayyar da suka yi wa Allah duk da matsatsi da suka samu kansu, adadin mutanen da ba su kai 10 ba amma sai kalubalanci gari guda. Kuma ka duba yadda saboda wannan abin da suka yi da tsayawa akan manufa ta addini, yadda Allah ya rubuta tarihinsu cikin mafi tsarkin littafinsa, ya zama abin karantawa daga nan har zuwa lokacin da za a shafe Qur'ani. To kaga wannan ai sai ya zanta waje hankalinka kan kai ma tsayawa akan manufa. Ayar da ke cewa rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada, zan iya yin amfani da ita wajen addu'a? Ya halatta ka yi amfani da ita kana nufin kana roƙa kanka rahama din kuma kana neman Allah ya shiryar da kai, babu laifi. To waɗannan su ne tambayoyi dai da aka bani a hannuna, su ne dai masu ma'ana ko waɗanda suke da alaka da abin da muka faɗa. Idan akwai mai wata tambayar da take da alaka da darasin, take da alaka da tafsirin, to bismillah malam. Ban ji ba. Bayanin ta zai zo nan gaba bayan an kawo sauran ragowar wuraren guda 6. Wato ko da lokacin ana bin karatu daki ne, idan na ce a lokacin sai na faɗi dukkan hukuncin sakta, wani ba zai iya rike ko rabi ba. To amma idan ka faɗi kaɗan aka rike aka zo kuma sai ka sake ɗorawa, haka ka'idar karatu yake. Na'am. Yawa kamar idan an ce ana kaddara hamzatul istifhami am hasibta anna bal ahasibta anna ashabal kafi war raqim kanu min ayatina ajaba, ya tsammanin ka ashabul kafi yana cikin manya-manyan ayoyin mu na bin mamaki? Ai baya ciki. Duk da abin mamakin da suka kunsa a wurin ku ne ko bil adama, amma a wurin mu inji Allah baya cikin manyan ayoyi na mamaki. Wannan idan mun dauki ana kaddara hamzatul istifhami kenan, sai zanto istifhamin inkari ne. Jazakallahu khairan, tambayar ka ga tana ta yi ma'ana kwarai da gaske. Dan mun faɗo nan ba cikin tafsirin na faɗi dai akwai ko a kaddara hamzatul istifham ko a kara kaddara ta, wanda in an kaddara ta ga ma'anar da za ta haifu, wato sai zanto istifhamil inkari ne. Idan kuma ba a kaddara ta ba, bal hasibta anna ashabal kafi, bari kai ne manzo sallallahu alaihi wa sallam a matsayinka kai tsammanin ashabul kafi yana cikin manya-manyan ayoyinmu, amma a wurinmu ba haka bane, inji Allah. Ina fata an fahimta. Wato sai wannan ya nuna girman kuduran Ubangiji, domin zai zo ya yi bayanin abin da ya fi ashabul kafi din girma, shine halittar sama da ƙasa. Kuma cikin suratul kafi za a kawo kisar annabi Musa da annabi Khadir, wadda ita ma abin mamakin da ke cikin ta yafi na me, na ashabul kafi abin mamaki. Ashe bata kai waɗansu ayoyi daga, lallai tana cikin ayoyi abin mamaki a wurin halittu, amma a cikin lissafin Ubangiji ba ta cikin manyan ayoyi masu abin mamaki. Ma'ana kissar su ba babban wani abin mamaki bane ba. Kun fahimci ma'anar ayar kenan ko? Masha Allah. Na'am, ina jin ka. Hey. Yana magana kan faɗin Allah ta'ala, min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun, cikin Ali Imran. Shin waɗannan aya tana nufin waɗansu daga cikin ahlul kitabi waɗanda suka zamani da annabawansu ko kuwa tana magana kan ahlul kitabin da suka zamani da manzon Allah, suka yi imani da shi, suka bar yahudanci ko kiristanci, su ake magana akai. Min haythu nusba hum ahlul kitab lakinnahum al'an asbahu muslimin, wato ta hanyar dangantaka su ahlul kitab ne a tarihance, amma a yanzu sun zama
musulmai shine Allah ce laisu sawa'a. Kar ka dauka duk ahlul kitabi ka hada su kai musu kadar ƴaƴan kadanya duk ɗaya ne ba su zanto daidai wa daida ba. Min ahlul kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Cikin ahlul kitab akwai al'umma tsayayyu, akwai jama'a tsayayyu, shine ummatun qa'ima yatluna ayati llahi ana al-layli, suna karanta ayoyin Allah a lokuta na dare, wa hum yasjudun alhali suna sallah, wato suna qiyamul layl, dan sun yi imani da abin da manzon Allah ya zo da shi. Ina fatan ka fahimta. A'a, idan ba za ka ce musu ba yahude ba bayan sun riga sun zama musulmi, sai dai ka ce da ba yahude ne, domin ɗaya daga cikin matan annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce Safiya bintu Huyayy bin Akhtab, akwai wadda kishiyarta take musguna mata, an fahimta ko, take aibata ta da yahudanci, ce wannan ba yahudiyar. Manzon Allah da ya je mata tsawa, karki sake ce mata ba yahudiya. Kaga a tarihi ta can ba yahudiya ce, mata musulunta yanzu me kuma za a aibata ta da yahudanci. Ina fatan ka fahimta. Qur'ani yana kawo abu ne ta hanyar salsalar tarihin su ga yadda suke, amma gashi sun zama kaza yanzu. Wanda yake cewa ka ce mummune su ake wa bishara, kafirai kuma ba a yi musu bishara, gashi kuma Allah na cewa bashirin ladina kafaru bi azabin alim. Tambayar su tana da kyau. Masu balaga waɗansu suna cewa wannan majazi ne, abinda ake nufi da majazi a faɗi lafazi ba a nufin zahirin ma'anarsa, wato a haƙiƙa ne ba bishara ba ne ba. Waɗansu suka ce a lafazin yana nan a zahirinsa bishara ake nufi, amma kuma gatse ake musu da izgili. Da ba sun yawa annabi da addinin musulunci da musulmai izgili ba, to su ma za a yi musu ne. Domin daga cikin munafukai akwai wanda suke idan sun haɗu da junansu sun san su kafare ne, amma in sun je idan gaban mu ne sai ce mun yi imani. An gane ku? Shine wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu, a wurin mu ne sai ce mu ne. In sun je wurin yan uwansu sai ce a'a inna ma'akum, muna nan tare da ku, kan mu rake da mu ba wani imani, inna ma nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke musu. Sai Allah ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai musu sakamako kan me izgilin su, wa yamudduhum fi tughyanihim yamahun. To kaga yana daga cikin izgilin da za a yi musu din, a ce bashiril ladina kafaru, sai suna tsammanin bishara ce mai kyau, sai a ce bi azabin alim. Ina fata an fahimta, li'annal jaza'a min jinsil amal, domin sakamako gwargwadon yadda aiki yake haka sakamakon sa ke zama. Kama ta dinu tudanu. Ka gane idan an kawo bishara ga mummunai ba ta bukatan galibi sai an faɗi al-mubashshar bihi, wani lokacin akan faɗi al-mubashshar bihi, wani lokacin ba sai an faɗi al-mubashshar bihi ba. Amma idan an kawo bishara ga kafirai, fil ghalib ana faɗin al-mubashshar bihi din, a nassanta azaba ake nufi. Me karin bayani akan aqida? Abin da ake nufi da aqida shine imani. Daga aqada ya aqidu ne, da an ce aqada ya kulla, ya aqidu yana kullawa, wato mutum ya kulla imani a cikin imani, ya kankama a cikin zuciyarsa dangane da ɗayantakar Allah da kaɗaitakarsa, kamar irin kullin da za ka yi wa zaren lilo ka yi azazzargiya ka ja shi zai kuntu. To haka abin kai ma ya zama kulli a zuci, yaddarka da Allah a matsayinsa na abin bauta shi kadai, yaddarka da manzan Allah a matsayinsa na shi kadai zai bayani yadda za a yi ibadar, ka kulla wadda ba za ta kuntu ba. Shi yasa ake kiran abin da suna aqida. Don abin da ka kudurci a zuci, mai kyau ko mara kyau, kullun da kake ganin baka iya warware shi ba, to shine ake kira aqida. Kaga aqida ta iya zama mai kyau, ta iya zama mara kyau. Na'am.
idan an ce khawatim wato guda ukun karshe kenan daga innal ladina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzulan khalidan fiha la yabghuna anha hiwala wallahu kana al-baru ayoyi hudun karshe kenan sune khawatim na suratul kahf wanda manzo Allah ce wanda yake karanta su za su zama masa haske a gobe kiyama. Wa alaikum salam. Ban ji ba. Ba za a ce musu yahudawa bayan musulunta su. A'a, yahudanci ba yare ba ne, aƙida ce, kamar yadda nasaranci ma ba yare ba ne, aƙida ce. Dan a cikin yahudu akwai ibraniyawa, akwai wanda ba ibraniyawa ba, daga baya suka shiga yahudanci. Yanzu kamar yahudawan da ke habasha bakaken fata ne, kaga amma aƙidar su ta yahudanci ce. Akwai kuma waɗansu laraba da suka shiga yahudanci a yaman, ga su laraba maganar larabci suke amma aƙidar su ta yahudanci, addinin yahudanci. Haka kuma ga larabawan da suka shiga christianity da yawa, za ka gan su ga sunan a Lebanon musamman, suna da yawa a Lebanon, don kusan kashi 30 zuwa 40 cikin 100 su ne, kusan kashi 30 zuwa 40 cikin 100 a Lebanon Kirista ne, kuma ga su larabawa ne. Haka kuma a Syria akwai su da yawa, haka kuma a Jordan akwai su da yawa, ga su larabawa ne amma kiristanci ne. Kaga ba wai aqidar, ba wai launin fata ko yare ake kallo ba, abinda ake kallo aqidar mutum. Na'am, ina jin ka. Wawul adafu ce mana su, wawul adafu ce mana. Da wace hujja za ka foje dan an tambaye ka? Idan ka ce ashabul kafi daban kuma arraqimu daban, da me za ka foje? Sannan in mai tambaya tambaye ka arraqim, an ji wawul adafu ce wawul warraqimi, menene ma'tuf menene ma'tufun alaihi? al-ma'tuf ba shine ar-raqim ba, ma'tuf alaihi shine kome al-kafi ko kuma ashab. Al-kahf kenan, abu mai sauki irin wannan, al-kahf kenan. Wato kullum ina zargin dalibai musamman a nan Kano, muna sakaci da harshen larabci. Wajen hadisi sahihi da'ifi kowa zai haddace ya ji an ce masa wannan hadisin da'ifi ne, ko bai san dalilin da'ifancin ba, da malami ya kawo wajen wa'azi ya shiga uku. Wajen masail fiqhiyya da waɗanda mutum ya fahimta da wanda ya ji dan yi musu, kowa yana kokarin rikewa. Amma da ka shiga adab, ka shiga balaga, ka shiga nahwu, sai ka kaɗan ne suke ansa maka, sai dai ka yi kawai don ka samu lada, amma ba don wai suna fahimta ba. Ko kuma ka yi saboda abin ka san kasar yana zuwa nesa, wani kila nan da shekara biyu zai ji kasar ɗin ya karu. Ko kuma ka yi saboda akwai waɗanda ɗin suna ƙoƙari wajen karatun nahawu, musamman karatu na zaure, yawanci sukan zo ba su sukunin shigowa masallaci saboda ba su zo da wuri ba, a waje suke zama, waɗansu a makale a jikin katanga, wani ma a mota kafin ya nuna kar a ganshi a fili a ce an ganshi a masallacin gadon kaya. Masallacin gadon kaya wani tunanin ba haka wani ba. Ka san matsalolin mutane suna da yawa, yanzu nan sai su hura ma wuta wai an ganka a masallacin gadon kaya. Ba fa a wani coci a safan gari aka ce an ganka ba, amma sai ya zama ma tashi hankali a ungurko ka shan ruwa idan kana cikin loko ka shiga uku. To sai mutum ya faɗa don saboda irin wannan, amma na lura da yawa dai cikin waɗanda ake tare yau da gobe, da mutum ya shiga na hau kawai sai ga kawai zallat anaqahum laka khadiina, kowa ya zama da kawai gama mu wuce. Dama in kana yi dama ran lasan din suna hannunsa kawai yayi haka, ya dan rike ya sa alama yayi haka kawai. Da an gama malam sai da ya ja sai haka ya bude ya shiga wasu abin da wasu. Allah na lura yawanci muna da abin. A nan wurin kaga al-ma'tuf shine ar-raqim, al-ma'tuf alaihi al-kahf.
ashabal kahfi kaga mudafun mudaf ilayhi war raqimi ai ashabar raqimi kenan sune ashabal kahfi din sune ashabar raqimi din duk su kadai ba wai ashabul kahfi da wa raqimi da wannan ai mun faɗo da mun ce zance ne mai rauni baya da asali baya da abin da ke karfafa shi na'am ina kallon lokaci da ya cika zan tsaya ka ce alkur'ani da hadisi su ne kawai ilimi to malam ilimin zamani fa kamar na boko ya za a kirawo shi ina jin ya kamata ka fahimci a fagen da muke magana a kai ilimin boko ya ci karo da alkur'ani ya ci karo da hadisi to ni ko me nace duk abin da ba qur'ani da hadisi ba kuma ya ci karo da abin da qur'ani da hadisi ya zo da shi ya kamata ko hausan ma ba ku iya ganewa ya ci karo da shi kaga a cikin boko akwai abin da ya ci karo da qur'ani da hadisi ya zama mai kenan akwai abin da kuma bai ci karo da qur'ani da hadisi ba ya zama mai kenan ilimi domin dama shi ilimin bangare biyu gare shi ko ya zanto shay'un mansusun alaihi kitaban aw sunnatan abinda nasi karra ya ambata ko abu ya zanto mustanbat ne baya cikin aya karara a faɗe shi da sunansa amma ya shiga faɗin wata ayar ko wani hadisin ya shiga cikin rububi a ayar sunansa bai fito ba karara amma ya shiga cikin me cikin rububi to wannan dama guda biyun su ne ilimi kamar da ibnu taymiya ya bayani a muqaddima na usulut tafsir dinsa yace ilimi ko zanto manqul wato nassi kenan aya ko hadisi ingantacce da aka rawaito ko zanto ma'qul hankalto shi aka yi karkashin fadin wata aya ko karkashin fadin wani hadisi yace wa masu wa zalika fa baharajul laysa alaihi dalil baharaj ay fasid abinda baya da asali dai abinda ya ci karo da wancan kenan aljanu ranar tashin kiyama su ma kamar mutane ne kamar mutane ne za a yi musu sakamako yan wuta a kai su wuta yan aljanna a kai su aljanna haka nasoshin qur'ani suka bayar dan an turo manzon Allah zuwa ga mutane da aljanu kuma yadda aka ɗora mana bauta haka aka ɗora musu wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu minhum. Tambaya ta ƙarshe, ina son haddan Qur'ani, wace shawara zaka bani? Ai wannan an sha faɗa. Kuma ina son waye tarihin rayuwar karatuna. Abin da za ka amfana da shi cikin tarihin rayuwar karatuna, ka je ka nemi manyan malamai da suka gwagwarmaya ka nemi tarihin rayuwarsu, ita ce za ta amfane ka. Amma a nawa ba na tsammanin a kona za ka karu da shi. Amma don karkace na maka rowa, ni dai na yi makarantar allo na haddace Qur'ani, kuma na zo na shiga makaranta guda biyu ta aji a lokaci guda. Ina yin karatu a makarantar mutanen Egypt da ke can kan titin Bello ɗin da Gorod, Egyptian Cultural Center, wato almarkazu thaqafi al-Misri. Kuma nan take ina karatu a Shahuci makarantar dare. Da na kammala waɗannan makarantun lokaci guda, kuma daga baya sai na shiga Gamman Arabic Teachers College Gwale. Daga baya kuma na je Jami'ar Musulunci ta Madina. Daga baya kuma na dawo muke karatu a nan Gadon Kaya. Daga baya na sake koma karatu International Islamic University of Africa da ke Sudan. Daga baya kuma na zo hutu yanzu kafin in sake koma. Ba shi kenan ba. Lokacin da na yi haddan Qur'ani da allo, daga baya kuma na koyi tajwidi a zamanance. Malamin da ya koyar da ni wani mutumin Misra, a Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustafa, wannan ba zan manta da shi ba gaskiya, yana cikin malaman da ba zan manta da su ba. Don lokacin da zan fara koyon tajwidi, bayan gashi har na haddace Qur'ani,
a dare na farko da za mu yi darasi akan isti'aza da bismillah muka yi shi gaba ɗaya darasin wajen awa ɗaya da rabi ban iya isti'aza ba ban iya basmala ba. Kar ka manta fa a lokacin na haddace Qur'ani da shekara 4 kenan har ina iya rubuta Qur'ani da ka. To da haka da na jure na koya cikin wata 6 sai gashi na iya tajwidin Qur'ani gaba daya in yayi yawa wata 7. To ya taimaka mun kwarai da gaske malam Sheikh Abdulaziz Ali Mustafa mutumin kasar Misra. Daga nan gurin akwai malami na kuma wanda na koyi na hau da yawa a wajensa da kuma adab. Shi ma yana nan da lecturer ne a legal. Shi dan Najeriya ne mutumin Lokoja Kogi State. Malam Muhammad Shehu. Daga nan akwai kuma malamin da na yi karatun fikihu a wurinsa da sauran waɗansu abubuwa. Shine Malam Nuhu yana nan dan dago cikin gari. Daga nan gurin kuma da dai malaman da yawa suna da yawa waɗannan dai suna cikin shahararrun. Daga nan gurin kuma na yi ta zuwa waɗansu majalisai da aka rinka yin su ba a zahiri ba na Dr. Ahmad tun kafin a fara karatu na fili wanda kowa ke yi na hadisi. Wani lokacin in samu an yi min nisa, wani lokacin in shiga ayi da ni, har na zo ni ma ina samun nawa na ni kadai. To daga nan gurin kuma na yi karatu ma wajen Malam Abubakar Jibrin, littafin Fatahul Majid, wannan tun kafin in tafi Madina. Ala kulli halin da dai wurin malamai da yawa waɗannan su ne mafiya shahararsu, dukkan su bambanta da su, kowa na tashi ina yi masa addu'a musamman cikin watan Ramadana, musamman a goman karshe, musamman a cikin sujadata. Allah saka masa da alkhairi. Karatu yana buƙatar lokaci, yana buƙatar juriya. Haddan Qur'ani tana buƙatar sai ka jure, sai ka sha wahala, haka zaka hakura. In zai yi maka bar garinka yana da kyau ka dan bar garinka, amma kar ka yi tafiyar karatu irin ta da ta allo. Ni yanzu bana goyon bayanta, duk da ta dace da bata dace da yanzu ba. Dan yanzu din galibi ba a haddace Qur'ani a allo din, sai nacin bara da yawon wanke-wanke a waɗansu wurare a tsakani da Allah. Kuma wannan ya danganta da iyaye sun ɗauka 'ya'yansu za su yi karatu kyauta. Imam Bukhari ya tashi maraya amma bai karatu kyauta ba, uwarsa ta ɗauki nauyin karatunsa tun shekarar sama da 1000 da ta wuce baya. Sai Imam Malik duk iyayensu suka ɗauki nauyin karatunsu. Malamin sai dai a tura masa almajirin ya je karatu, amma abincin ɗalibin na hannunsa da ya ƙare kuma ya koma gida. Wanda ma zai bar gari zai je Bagadada daga Madina ko daga Makka, zai tafi ne da guzuri na wata 3, idan wata 3 zai da guzurin ya kare kuma ya dawo gida, ko saura kwana 5 guzuri ya kare ta turo ya dawo gida. Har zuwa lokacin da aka rika samun waɗansu halifofi da suke ɗaukar nauyin ɗalibai ɗin da kuma malamai ɗin. Su kuma yawanci a wancan lokacin malaman ko dai suna sana'ar su za su ware lokacin karatun su bai ci karo da lokacin sana'ar su ba, ko kuma waɗansu halifofi ko waɗansu masu dukiya su ware wakafi su ce dukkan mai karantar da alkur'ani a ɗauka cikin wannan dukiya ta wakafi a bashi albashi, ko gwamnatin musulunci ta sa musu albashi. To a yanzu duk babu wannan, malamin allo baya da wanda yake bashi albashi. Kuma uba wai sai zo wai gata ne, sai zo same ka ce wallahi wannan dan na kawo maka shi, wai ya maka gata ke, ya hada ka da matsala me ya gata. Wani bawan Allah haka ya mun yace ya bugo mun waya yace wallahi ga wani dana nan gurin tuntuni ke ta dama almajirin ka ne zan kawo maka shi. Na ce wallahi tallahi ba zan karba ba. Gaskiya da gaskiya ke. To in je ina da shi. In je ina da shi. Haka duk waɗansu kuma sai su ganka daga wani gari ka je ka yi lacca ko kawazi sai mu ce malam zan zo wurin ka karatu, kawai sai ga mutum da zai kalle da a kofar gida ko ya zo karatu. Ba ruwan sa fa yanzu yana bukatan ka bashi ɗakin kwana da abinci 3 kuma yayi karatu ka bashi karatu. Ce masa ka'ida shine akwai lokutan da ake yin karatu, rana kaza ana yin tafsiri, rana kaza malam Abdulrahman da Sayyid Bukhari, asabar da Lahadi da safe, gobe ma za a yi, jibi ma za a yi insha Allah, rana kaza ana kaza, rana kaza ana kaza, to kuma sai ka nemi masauki.
zai sauka masallaci ya zaka tsare masu sallah wuri domin aka bude kofar kowa sauka masallaci wata rana sai ka zo nan ka gaje kalle da a can da sosan wanka a nan gurin da menene sai ka zai yi ba sai mun yi zama na gaske ka waro guzurinka da zaka taho akwai masu hikimar da suke yin haka ya waro guzurinsa ya zo ya kama ɗakin haya a wani wuri zai wata biyu zai wata uku wallahi wannan koma matsatsin lokaci sai ka matsa kanka ka bashi dan daga gaske yake ɗalibin ilimi ne amma kawai kaga mutum da jikan leda ya ce maka daga lokacin nake ko daga mina nake ko daga wa'ayi na ji labarin ka a rediyo Najeriya Kaduna na zo in yi tafsiri wannan ba ɗalibta ba ce ba shiriri ta ce kawai irin tamu ta kasar Hausa Allah ganar da mu Allah fahimtar da mu assalamu alaikum warahmatullahi kudin da aka samu yanzu an samu naira 20,000 da naira 500